ba. Baba Adam da Adam su ma alkhairin da suke mana fata an daura ai ya tabbata aure. Aisha mummi ga kudiri na rahama ummi tai mana komai kuyi abuwa ina ambata su na din zamin da yake rike kowa. Baba kwari ayyuba wani daci tunda Adam adare babu kunci wami ina Maryam haka nan dai. Albishirin ma an gwada amarya yau ta ce an daura muku aure kar ku fito ai sai gobe da safe. An goyi biyu ta kira mana babba gare ka da san ilimi na don haka nan na buga muku talle. Gashi tu mama da ma uku sun zo inda mami a tuka sun zo an gata izi muna wanka. In fatuwo a miyarsa da wake zan yi gudun zare maka falke ni da gida ai sai gobe da safe. Yayin ango zan dafa nan ma tunda Muhammadu bai gajiya ba indo dan auta haka su ma. Aure da zamu haka nan da yan ka faɗa mana mi haƙuri da ran murna aiki da tsaki tsalle. Tashi mu nuna lawal gwarzo Salma da Ladi da Amadu sun zo tambayi yayi murnar haka shi ma. Mai kifi a shige da